ita ɗin uwa ce ma'abociyar tarbiyya, kuma ɗiya ce mai tausayi da biyayya. A zuciyarta san ba muhalli na iyayya. A masana'antar Kannywood ta rabu da kowa lafiya. Kyakkyawa ce mai yawan fara'a. A zamaninta ta zarce sa'a. Mace mai haƙuri da sanin ya kamata. Aljanna mai masoya da yawa. Tarihin masana'antar Kannywood ba za ta taɓa mantawa da ke ba. Wai shin wace ce ita? Babbar mace mai babbar mota. Nawa za ku biya ku ji sunanta? Masoyiyar ma'aiki fiyayyen halitta. Kullum take yawo da carbi, ni zan shaide ta. Mai son jama'ar ta san ba ta mugunta. Hajiya Fatima Baffage, wacce aka fi sani da Fati Bararoji, tauraruwar kamfanin HRV. She is one in a million. Allah ya ƙara arziki ki zarce trillion. Ki tafi da ni in zaki Italian, ba ki ƙarin gashi ko Brazilian. You are an epitome of beauty, with heart so golden and green like the Garden of Eden. Your smile is beautiful and shining like a diamond in the sky. A woman of grace, a woman of excellence. A daɗe ana yi sai gaskiya, ga mai kyau ko ba kwalliya. Ibada da son annabi ke kare mata sharrin maƙiya. Ke ce ka bewar kanka bari bakin cikin mai taushe, da kalin majina a hauki a zame, murucin kan dutse baki fito ba sai da kika shirya. You are a versatile actress never to be forgotten in history for your immense contribution to the entertainment industry of Nigeria. The one and only first female to get a car in the whole of Kannywood industry. How will I ever forget the year 2003 when you emerged as the best Kannywood actress? Saƙon gaisuwa da dubun alkhairi a gare ki, our multiple award-winning actress. Keep resting as your legacy will forever be remembered, auntie. With love from Sadiq Gentle.